A wannan bidiyo insha Allah za mu kawo muku jerin jaruman kannywood mata waɗanda aka daina ji kuma aka daina ganin su kuma suna raye ba su mutu ba. Waɗansu sun yi aure, waɗansu kuma suna nan suna harkan amma dai an daina yi da su, ma'ana sun daina fitowa cikin fina-finai kamar yadda suka saba a baya.